Wannan ba babana bane. Kawai ni ne nake kallon kaina. A'a. Ka kalla sosai. Ka gani? Kana rayuwa ne a matsayin ruhinsa. Simba. Baba? Simba, ka mance da ni. A'a, ya zan yi haka? Ka mance waye kai, saboda haka ka manta da ni. Ka kalli kanka Simba, kai ɗin ka fi abin da ka zama. Dole sai ka maye gurbinka a zagaye na rayuwa. Ya za a yi in koma baba? Ba ni bane wanda na kasance a da. Ka tuna kai wane ne? Kai ɗana ne. Kuma kai ne sarki na gaskiya. Ka tuna kai wane ne? A'a, kai haƙuri kar ka bar ni. Ka tuna. Baba, kar ka bar ni. Ka tuna.